za ta wuce makaranta zai ina ta jira mota ta yawon wuki sai na bata kudin mashin ta wuce ni ina zaune na ce ta jira ni na an tashi zan zo daukar ta karfe uku ta yi ina a gida gungun mata lokacin tashin su yayi na cewa babata ki bani makullin motar taki na dauko ta ina motar ka na ce na kai ta a wanke ta ki bani kawai kin je kin ta kofin wata da zuwa na gane ta tare da su da kawayenta sai ta ce musu ni yaya na ya zo dauka ta ga wata kawata dauke ta cikin mota sai na ce dan ni ta ce mina kin makota su ne a kusan gidan Fatima sunanta da ta juyo maka idoni sai da na take fita da sai na ji na fada koken zaunarta yarinyar ta hadu babu mutu ta makar ita ce kanta tana magana ne ko na yi zugun da kallon bakinta har tana gaishe na ashe samsam ni ba ma na jinta na saki jiki baki duka na dagewa kallonta sai na tambaye kan wata na ce wai yawa sunanta ita ce ya baya yana faffada maka koko kawanta awa kan wata tun da na kalli da komai na manta ita ce mini lallai ya ba za na fada ba shige mota na ce na gane Fatima lallai suna mai tsafta na bude ta shiga ta zauna daidai a mazauninta da tana magana daidai kai Fatima ta iya bakinta haka nan muka fara da tsira cikin mota ba sassauci da na kai ta gida na zo na ɗauki abinci na zanci na ce su abinci gabana na gada in kai ma baki da tunanin Fatima ya kama ni ina neman ɗauki na kwashe awa